Kiba ciwo ne mai kisa. A likitanci ana kiran ciwon kiba obesity. Yana daga cikin cututtukan da muke ce musu malnutrition. Wato kamar yanda akwai undernutrition yanda abinci yake kasawa mutum kaga ya rame ya lalace kamar kasusuwa. Haka akwai overnutrition yayin da abinci yake mu mutum yawa ya zo ya huri yayi kiba. Kungiyar lafiya ta duniya wato WHO ta nuna cewa kowane shekara mutane fiye da miliyan 4 suna mutuwa sakamakon ciwon kiba. Wato obesity. To shin ya ake yi mutum yayi kiba? Asan abu ɗaya ne calorie excess. Wato akwai kwayoyin halittan kitse da muke ce musu fat cells. Su waɗannan fat cells din sun kashi gida biyu ne. Akwai white fat, akwai kuma brown fat. Shi brown fat din an fi samun shi a yara kuma aikin shi ya taimaka ma jikin mu yayi dumi ne domin ya kare mu daga sanyi. In mutum ya girma wannan brown fat din yana raguwa sai white fat ya fi yawa. Shi kuma white fat aikin shi tara energy ne. Lazumi yi bayanin calorie excess. To shin menene calories? Calories kawai kamar a ce energy ne. Kowane abincin da muke ci yana da energy. Wato abubuwan din jikin mu ya kakkar ya abincin da muke ci yake samu domin mu motsa. Akwai abubuwan da ba su da calories kamar ruwa amma dai yawanci abincin da muke ci akwai calories a ciki. To muka ci abinci jikin mu yakan kakkarya abincin ne ya samu energy ya bar mu mu yi abubuwan da zamu yi. Ragowar energy da ba za mu yi amfani da shi ba yakan taru a fat cells. In mutum ya ci abinci da dama wannan energy yakan zuwa ya taru a fat cells ya sa mutum ya yi kiba. Amma ba kowane kiba bane matsala, ya danganta da inda waɗannan fat cells din suke taruwa. Za su yi taruwa ƙarƙashin fatar mu abinda muke cewa subcutaneous fat. Wannan gaskiya bai cika ba mu matsala ba, yana ma taimakon mu da sanyi. Matsalan shine idan fat cells din suka shiga cikin ciki, suka zagaya organs din mu kamar su hanta mu, su kidneys din mu da sauransu. Wannan shine ake cewa visceral fat kuma shine wanda yake kisa. Kafin mu ci gaba, in kuna sa scrubs and you like what I'm wearing, you can get it at Kayana by Aisha. Obesity yana kisa ta hanya da yawa. Yana iya sa mutum ya kamu da hawan jini, yana iya sa mutum ya kamu da ciwon suga, yana iya sa mutum ya kamu da ciwon cholesterol. Abubuwan da suka taru muke ce musu ciwon metabolic syndrome. So obesity zai iya zuwa shi kadai ko kuma zai iya zuwa da wasu abubuwa su taru a ce musu metabolic syndrome. Obesity zai iya sa ciwon zuciya, zai iya sa bugun jini, zai iya sa ciwon hanta, zai iya jawo arthritis wato ciwon joints kamar su gwiwa, kuma zai iya jawo kansa kala-kala kamar breast cancer, prostate cancer, colon cancer da sauransu. So gaskiya idan kiba ya zauna a jikin mutum ba karaman illa yake yi ba. Amma fa ba kowane dan lukuti bane ko kowane ɗan lukuta an kuka gansu bulbul za ku ce suna da kiba. To shin ya ake gane mutum yana da kiba? Ana iya gane mutum yana da kiba ta hanyar BMI ne. Akwai sanyoyin da ake bi amma gaskiya wannan BMI din ya fi sauki saboda haka shi aka fi amfani da shi. BMI yana nufin body mass index. Wannan calculating ake yi kuma ana buƙatar tsayin mutum ne kawai da nauyin mutum. In ku guraye ne ma za ku iya calculating da kanku domin formula weight ne in kilograms over height in meter square. So bari mu dau misali. A ce akwai wata wanda nauyin ta 60 kg ne. Tsayinta kuma 152 cm. Abinda zamu yi koi zamu yi converting wannan 152 cm din ne to meters. So zai zama 1.52 meters. Kuma tunda muna buƙatar meter square din 1.52 din nan. Koi zamu yi 1.52 times 1.52 zai ba mu 2.31. Sai mu je kawai mu saka a formula. So zai zama 60 over 2.31. In kuma ma tsintsai a hankali, koi za ku iya shiga wayanku ku shiga Google ku yi typing BMI calculator. Gashi nan za ku iya shiga wannan ku canja ya koma metric system domin shi muke amfani da. Kun gani za ku saka tsayinku nan ku saka nauyinku zai ba ku ansa. Normal BMI shine in ka samu number tsakanin 18.5 to 24.9. Wannan shine normal. Idan ka samu wannan number ba sai ka ƙara komai ba, kawai daidai jikinka yake. Idan har kuka samu number da ya kasa da 18.5 kuma wannan underweight kenan, kiba ya kasa dole a ƙara, an baka ba shi ma yana da illolin shi. Idan number da kuka samu ya haura 25 and to matsala kenan, wannan ana cewa overweight. In kuma har ya wuce 30 to wannan kun shigo obesity. Da overweight da obesity duka suna da illoli ba a so shi ma sai kun rage. To shin ya mutane masu obesity za su rage kiban su? Hanya ta farko shine motsa jiki. Ba sai kun yi wani abu mai tsanani ba. In fact, bincike ya nuna cewa ɗaya daga cikin abubuwan da tabbas yana rage kiba da tumbi dogon tafiya ne kawai. So ku shirya minti 30 ko awa ɗaya so 3 zuwa so 5 a sati ku je yawo da kafa. Na biyu yanda masu obesity za su rage kiba shine diet din su. Kuma wannan bangaren diet din ya kasu kashi biyu ne. Na farko shine calorie restriction. Kamar yanda muka yi bayani, calories energy ne. Kuma kowane dan adam akwai yawan calories din da jikin shi yake buƙata. Calories din da ni nake buƙata ba lalle shine calories din da wani yake buƙata ba. So akwai inda mutane za su san nawa ne calories din da jikin su yake buƙata. Wannan ma za ku iya dubawa online. Idan kuka san calories nawa jikin ku yake buƙata, akwai abinda za ku yi kuna cin abinda bai kai haka bane. Misali a ce jikina yana buƙatan calories 1500 a rana.
idan ina cin calories 1200 na ci gaba da haka kuma zan rame ba ma tare da nayi komai ba to kusan calories din da jikin ku ke bukata sannan kuna cin abin da bai kai haka ba amma wannan kawai matsalan shi shine kowanne abinci da kace sai ka san calories nawa ne a cikin abincin nan kuma sai ka je ka saka so mutane da yawa suna samun kiyuya da wannan method din amma dai yana aiki na biyu shine a rage cin abincin da suke da calories da yawa abincin ma ba daya suke ba akwai wasu wanda suka fi calories akwai wanda ba su da calories sosai misali kamar yanda muka ce ruwa calories zero ne ciki ba calories amma an ka dauki coke masu shan soft drinks ka sha ka konkwade gaba daya 50 cl kana shan kusan wajen 200 kilocalories ne yawanci abubuwan da ba su da calories da yawa su ne irin su ganye su fruit so ku bincika irin kalan abincin da kuke ci sannan ku rage abubuwa masu calories da yawa a ciki wani misali shine maiko mangyada da manja suna da calories sosai kungiyar masu cin dan wake wanda za a ci dan wake ne sai an kwara mangyadan ya ju tukuna in tablespoon ɗaya ko spoon biyu in kuga calories din da suke ciki sai kun tsorata sannan a rage sugar masu shan tea kamar shazumami wanda suke zuba sugar chokali nawa ku ji tsoron Allah yawanci mutane ma da overweight ko da obese za su iya rage kiman da kansu amma wani sayin in ba su iyawa ana iya taimaka musu akwai magungunan da ake iya bayarwa sannan akwai aiki wato surgery operation da ake iya yi a taimaka ma mutum ya rage kiba amma wannan duka likita za a je likita ya duba mutum sannan ya tura shi bangaren likitancin da za a iya taimakon shi na karshe kuma ba kowani kiba bane sharholiya akwai wasu mutanen da ba wai su suka sawa kansu ba ciwo ne Allah ya daura musu misali akwai su hormone imbalance a jikin mutum idan mutum yana da wani ciwo daban zai iya sa jikin shi yayi kiba kuma ko yaye ko bai cin abinci ba zai iya cirewa ba wani sai kuma akwai magungunan da mutane suke sha na wani ciwo daban wanda shi ma zai iya sa musu kiba ko ma yaye ne ya kamata mu ba jikin mu kulan da yake bukata mu garzaya mu je asibiti in akwai matsala Allah ya kare